The chairman na wannan babban kwamiti na zaɓuɓɓuka ko na sulhu da suka zo daga Abuja, Mustapha Inuwa da dukkanin yan kwamitinsa da kwamishinoni masu ba gwamna shawara da dattawa na jiha da na wannan da dukkanin jama'a da suke wannan gudunwa da mata su lawari. Ina yin muku barka da zuwa wannan son da dama gode wa dukkanin waɗanda suka zo wannan taro da ma waɗanda su zo nan ba, musamman waɗanda suke aiki ba da rai ba rana kuma shekara da shekaru domin nasara wannan tafiya ta. Ina fatan za ku ci gaba da ƙoƙari wajen tabbatar da nasarar wannan gwamnati da kuma nasarar jam'iyyar APC a nan gaba da Najeriya. Wanda muka sani wannan gwamnati tana ci gaba da aikace-aikace na inganta rayuwar al'umma a wannan jiha. Musamman abubuwan da suka gagara, abubuwan da ake ganin amma cire rai da su, da Allah cikin shekarun nan kusan uku wannan gwamnati ta yi ƙoƙarin ta tabbatar da su wanda ma suke marasa kyau an tabbatar da matsar da su ko tabbatar da cewa ba su a wannan. Akwai abubuwa da mutane sun cire rai yanzu da mun maganar shara a jihar Kano mun san lokacin da shara ta fi ƙarfin jama'a ta fi ƙarfin hukuma an kai matsayin duk abin da ake sauwa ake zaton za a kwashe shara da shi a jihar Kano an so shi har da shaguna. An so shaguna a jihar Kano amma shara ta ƙi kwasuwa. Amma yanzu shara ba ma matsala ba ce, mutane ba sa tunaninta saboda mun fito wata takorina mun sa mutane tsayayyu kuma gwamnati ta zo da ido a kansu wajen tabbatar musu da abubuwan da ya kamata domin a samu tsafta a gari. Ina jawo hankalin mutane musamman masu sai da ruwa ko yin ruwa fiye da sauran harka ta leda. Muna tunanin ko dai wanda ya kamata da masu sayarwa da masu yin gidan ruwan su kawo tsari wanda za a tabbatar da cewa ba ma ganin su a kan titi, ko kuma ba ɗauki mataki na hana shigo da ita kanta ledar wasu su nemi hanyar da za su kunshe ruwa. Amma sun saka babu wannan gwamnati ba za su yarda zubar da ledoji ko da su kuma zartar da kuma ya sa kwamishina na kwamas in zaga kunshi ledoji da suwaye wanda kamfanin ruwa da suke zuba ake zuba wani da su. Da nufin su ja kunnan su kuma su ja kunnan wa'anda suke sai wani ruwa. Wannan jawo hankalin mutane. Dole mu zamanto mutane masu kula sosai, masu ɗa'a, masu sanin abin da ya kamata. Waɗansu sun gane, wasu ba su gane ba. Shi mutum Allah ya yi shi da nufin ya je ya yi ilimi, da nufin ya zama yana da cikakkiyar ɗa'a. Ɗa'a nan ta kowane ɓangare, har wajen cin abinci da shan ruwa. Dole sai ka san lokacin da za ka sha ruwa, sai ka san lokacin da za ka ci abinci, sai ka san lokacin da za ka je banɗaki, sai ka san lokacin yin sallah, sai ka san lokacin yin bacci. Wani ya fito shi ko da yaushe ma lokacin shan ruwa ne. Da ya so wajen kishirwa, da ya ga mai ruwa a kusa da shi sai ya saya, sai ya kama sha. Don kana shan ruwa ko da yaushe dole ka fitsari ko da yaushe.
in kana cin abinci ko da yaushe dole ka zo ban ɗaki ko da yaushe. Masu hankali masu tsari kafin su fito daga gida duk abin da za su yi sun kammala su fito kas ɗayan da za su ce za ka ce su ba ruwansu da abin da kake yi domin gani za ka ta zariya ban ɗaki na wurin kama ruwa. Wani ya zama wajibi mutane su san cewa akwai lokacin da kana so ka ci abinci ko kana so ka sha ruwa amma saboda wasu dalilai sai ka bari sai wani lokacin da ya kamata. Wannan zai rage abubuwan da muke gani a cikin gari inda muna ta gina gidan barbakai muna ta yin gurare wanda ya dace domin tabbatar da cewa mutane sun amfani da shi amma kamata da masu masu yanzu shi ya sa dukkanin gurare wanda suke manya-manya kamar abin da ake cewa GRA idan cikin Nasarawa da sauran gurare na musamman duk wanda yake da gida a Nasarawa ko a wani wurin da yake mai girma sosai ya kamata ya kasance wani mutum mai hali ne idan ba ka da hali